ina ma a ce ranar da aka haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ranar da ta zagayo aka ce yau ne ranar da aka haife shi, ina ma a ce ina tsaye a gaban raudan shi sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce ina tsaye a gaban kabarin shi ranar zagayowar haihuwan shi, ranar da ya zo duniya ina tsaye a gaban kabarin shi, ina kuka ina zubar da hawaye ina gaya mai yadda nake son shi. Ina ma a ce ranar zagayowar haihuwan shi a ce ina tsaye a cikin garin da ya zauna, gari mai albarka, garin Madina sallallahu alaihi wasallam. Ina ma a ce ina tsaye a gaban shi ina cewa ya Rasulullah, ina cewa ya Nabi Allah, ina cewa ya Muhammad, ina cewa ya Al-Aminu, ina cewa ya Mahmudu, ina cewa ya khayra khalqillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma a ce zanga kabarin shi mai daraja, kabarin shi mai kyawu, ina ma a ce zanga inda jikin shi mai albarka yake kwance, gurin da ya fi kowane guri albarka, saboda jiki mai albarka yana kwance a wannan guri. Ina ma a ce a wannan rana ina cikin gurin da idan kana cikin aljanna ne, rawdatun min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna sallallahu alaihi wasallam. Ina ma a ce zan ga wannan guri mai albarka, ina ma a ce zan tsaya a wannan guri inda garin da ya ji kamshin turaren shi, garin da ya ji sautin shi mai daɗi, garin da ya ga kyawun fuskan shi, garin da ya ga tafiyan shi mai nutsuwa, garin da ya ga kyautan shi da murmushin shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma annabi daraja, ya ba mu daga cikin albarkacin shi, alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik.